upper secondary. Okay. And then we 18 unit classroom 18 block units. Okay. Okay. With staff common room, okay. Head teacher's office, administration block. Okay. Secular day by secular. Secular. Yeah. Okay. Okay. Waganda washroom leko. Washroom ngashi wanga sabo shi de muzuda wanga so. Nanga sabu masallacin National Chief Imam yanzu ma da bude ba ma bude kuma an ka duba kan agun ka ga wurin haddan Qur'ani musamman ma na to jama'a kamar yanda kuka muka sanar da ku yanzu mun zo duban aiki ne aikin masallacin malam da school project da yake yi to mun zo inspection ne to masallacin da ya an kai 98% eh insha Allah kai su da mu da tare da chief imam muka zo da mu inspect wannan masallaci da school project da ake yi to nan ganga kana kuma yanda kuke gani nan ga tafiz ne wurin karatun Qur'ani yara na ganga ya kai 98% complete isa ana jira dai a kammala sannan a bude babban masallaci masallacin da an gama yanzu dai muna yanzu zamu inspect classrooms na tafizin nan muna tare da engineer ya haya shi rubutu zanwa isa shi dai muna bayani kan da aikin ke tafiya insha Allah bismillah alhaji to zai ce gwada maka to nan gare tafizul qur'ani malawa ina so wurin da yara da su hadda Qur'ani isa muka fito da muka design isa farko akwai classroom block guda nan ga akwai guda kuma nan kuma ga guda nan sai ga kitchen wurin da za a dafa ma yara abinci sai an yi wurin kwanansu kuma sama
sa za mu yi mu Hausa ma. Sa za ka bude cikin classroom guda. Ga shi nace ya za yi mu da za ka biya ki dauki ko ya za yi. Kace. Wanda zai kawo biyan shi dole ke biya. Eh. Ya biya. Kuma ga wurin kwanan malumin. Wurin da malumin da su karanta da su wurin da za su amfana. Wato Alhaji abin da ke ciki ne. Nan ganga an yi shi ne yaya wanda za ka kawo yaranka an biya. Ba batun ayi shi fa saboda Allah bane saboda ai treatment da dai mai sosai yazo koyun Qur'ani ne kamata amma treatment da dai shi ma dai wala ba yanzu da ce yaro je yi bara ko me ba eh sa mutun da ka kawo yaronka nan da shekara daya ya gama hadda from shekara 5 zuwa shekara 10 ake so sanan ga abin da yasa yanzu da su mama da su ma da kadan ne kaman misali kaman mutane student 20 da su ma da su in dai abin na bunkasa ga wanda na sha expanding eh saboda malaman nan da fudda wasu Senegal Martani Nigeria eh su da zo Larabawa ne da zo suna karantar da yara eh duka yana ciki abin da malai yake so ya bar legacy da dai bar musulunci kuma ya ci gaba insha Allah yasa za mu Hausa mai yanzu baban dozo to ka bude mu na sama person da damu shine first person mai dare to nan ga kasofa nan fan nan ga gaurin kwanan almajirai kenan kasali classroom su eh isa abude muna eh isa kabubude eh jama'a masu kallon mu a yau da ranan nan akan wannan dandali mai albarka Sharbutu TV muna nan a Joma Ablekuma wurin da maulanmu Dr. Shehu Usman Sharbutu ya gina babban masallacin shi kuma yanzu dai gina babban school na secondary da Islamiyya gaba daya insha Allah amma nan ga da kuke gani muna wurin tafizin Qur'ani ne makarantar tafizin Qur'ani nan ganga da kuka gani da kunan almajirai kenan boarding ne almajirai nan ga da su kwana yanzu da zuwa shi a kawo musu gado da komai da su ma da almajirai kamar 20 yanzu haka amma ga dakunan da aka yi musu insha Allah eh wani na tambaya what about the children with disabilities wheelchair users and those who can't use the stairs eh su ma akwai kasa eh akwai kasa isa yanzu dakunan kenan wurin kwanan su kenan isa da kuma na sai office maluman kenan masha Allah na'am alhamdulillah to jama'a abinda ke ciki kenan isa muna gwada muku yanda structure wurin yake yanda aka yi sari masallacin da wurin tafizul Qur'an ba masallaci ne kawai ba yake aji a'a masallaci ne akwai yan tafizul Qur'an akwai kuma secondary ga kayan da da su ma da shi sabon aikin da na project na secondary da ke kusa da masallaci isa aikin kenan yanzu da mu shiga cikin masallacin da kansa masallacin da an kammala eh da mu shiga cikin masallacin mu duba yanda aka kare aka yi masallaci to a kunna light ba ba do light ba light jama'a light na to a bude windows din to jama'a muna cikin masallacin kenan masallacin dai an gama 98% an gama insha Allah ga sabon membari da aka yi eh na masallacin kenan eh masjidul Sharbutu eh a kasan Joma eh ga masallacin 98% complete insha Allah ga tekshan ba ga tekshan da ga chandelier da aka sa alhamdulillah
Masallaci na chief aka inspection ne eh burin mallam ya cika saboda abinda yake buri ya bari kenan gashi na an gama lafiya muna roƙon Allah kuma Allah ya sa ranan bude kai a bude tare da mu duka lafiya don daraja annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa jama'a masu kallon mu yau da rana muna masallaci birnin shehu masallaci doctor Raja Abuyan na yau Sheikh Usman Sharif eh muna inspection ne saboda sauran an kare 98% complete yanzu haka sauran na jira dai ranan da da bude masallaci insha Allah Layu lah sebenarnya. Alam Baba, ada amanah baiti. Ada amanah baiti kata. Alayhi salatullahi thumma salamu salatan turaqqina ila dhikri wal hubbi بليت بحب المصطفى الختم أحمدا أبي الكون والأخلاق فرعا ومهتدا أتاني هوى قبل أن أعرف الهوى سليت بنيران اشتياقي يا أحمدا آلقت به والناس في سنة الكرى تمتعت منه الدهر إذ كنت مفردا وزوهمت في هذا الزمان وإنني لفي غيرة ممن يروم محمدا ولكنني جليت قبل سباقه وقد نلت تبريز القرون لأحمد والملا وعز العبد عز مليكه فطاع يمين الكون عبدا مسودا ألا يا رسول الله وارفع شكاياتي إليك عليك فطبت نفسا هرا مسرمدا زماني طلق الوجه غير مكدر أروه وأبدو دائما لن أكمدا أغادي صبوحا عند أفضل مرسل ومن برسول الله لم يخشى جلمدا تولى رسول الله أمري فلم يزل يساعدني دهري فصرت ممجدا فإن اعتناء المصطفى عين كيمياء وقد صار أزبا ما أمله تعودا ولا نبعير كان صعبا وأينأت نخيل بعام بيره صار مزبدا وعوتك سلمان بشوق حبيبنا ولا تتناهى لو ملأت المجلدا لأن الذي للأنبياء من خوارق به نالها الأرسال حيرا محشدا كذاك كرامات لأهل ولاية فمنه أنيل ما أنيل ليحمدا أيا بر يا كافي بجاء نبينا محمد لترزق بيدا ما يروم وترشدا لتكفي عنا وقفنا الدهر سيدي جميع شرور قد قضيت وأيدا ومد صفاتي من صفاتك سرمادا وكمل عرفاني وعلمي وسددا
وتبصرني والمنتمين لحزبنا منائج أقل أقي دهرا مؤبدا وتهدينا نهج الرشاد أئمة لأهل التقى والفوز جندا مجندا صلاة وتسليم على من سمت به جميع الورى والصحب والآل أحمد سيدنا محمد رسول الله عليه سلام الله جميع شؤون الخلق من شان فيلاق فعيني وكلكالي والترسي والأقلقي قلامي ونفسي قد خدمت لذكره بذكر رسول الله أعلو وأرتقي جليل جميل خلقه ذكر ربه بشير نذير رب صدق مصدق خليلا يأمر ربي على حضرة الثينا أقضي لبانات الفؤاد الممزق ألا ليت شعري كيف أهدي عنده فإن له عندي لأحدى موثق حالفت له بالذات إني أحبه ودادا صفيا فهو نهجي وموضقي فإنك محراب الوجود ووجهها وإنك باب الوصل للمتحقق وإنك ختم الأنبياء فلا يرى نبي بعيد المصطفى القرم فيلاقي مسيلمة الكذاب عاول كونه يا خجيك سيمو يمي بيتا مسيلمة الكذاب حاول كونه شريكا له في الأمر محضة مشدقي وربي يهك الأقى يبتل ضده ولو ساء نور الأقي أهلا تزندقي فقد جد في تحقيق دعواه جهده ولكن ربي غالب كل فيلق فهو زبد قد زحزح الله كيده وتبقى منافع الخلائق ترتقي وإن قريشا كذبوه وقاتلوا فمزق سيف الأقي أحلى تفسق عباد جموعا كذبوه وحاربوا أفاد ألوم الأقي قل لا مصدقي قلوه وآذوه أتوا فلم يزل برفق ولين مرشدا قل لا موبق فيا رب فاسلق بي صراط محمد وانصرني لا كل مبرق يا رب أققني وبصر قلوبنا Ya bukan.